Ayo, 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 hakan take, me taku ne ai. Haka abin yake, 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 haka abin yake. Ku gane sai ku gane, ku ji ni sai ku ji ni, ku gane sai ku gane, ku ji ni sai ku ji ni. Albishir nake muku mai taku na dawo, lokaci abokin tafiyar maza da mata, in ka iya ka zo mu zuba kar a barka baya, kar a barka baya. In ka iya ka zo mu zuba kar a barka baya, malar rike tunaninka in baka da Hausa. Guri na dan Bahaushe kai shine yayi Hausa, guri na dan Musulmi kau shine yayi aure. Ko mun daren da daiwa ya zamo kana da baya, please a watige za kai duniya da fadi, duniya da fadi kowa da ra'ayinsa. Wannan nasa na da sauki, ni na wana da sauki. Wasu sun fi so su ganka shiru, sun fi so su ganka shiru. Wasu sun fi so su ganka shiru, baka sai da komai in so yana zama samu. Wai su ganka rana, wai su ganka rana. Haka abin yake, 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 haka abin yake. Ku gane sai ku gane, ku ji ni sai ku ji ni, ku gane sai ku gane, ku ji ni sai ku ji ni. Allah Ubangiji mai kyauta ga wanda ya so. Allah ka bani dama da lafiya da kwari, da lafiya da kwari. Kudi mota mata da lafiya jikina, zama suke a kaina Allah nake wa bauta. Yaro ka bar garaje na ce ka je ka koya, abun akai take mai kyau shi yake da tsada. A tausaya wa mata domin suna da rauni, a tausaya wa tsofi kowa yana da tsoho. Ka je gida ka dubo maganar tana da nauyi, ni ban gudun mafari kun san tun a baya. Sannan ina da saukin kai wajen zama da kowa, wa'en suna ganin mai taku ina da tabbas ina da kamun kai ni ba ni da tabbas ina da kamun kai ni ba ni da Haka abin yake, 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 haka abin yake. Ku gane sai ku gane, ku ji ni sai ku ji ni, ku gane sai ku gane, ku ji ni sai ku ji ni. Thank you.